Shagiya ƙawata. Ya kike? Wallahi, ya ni na a supermarket. Ƙawata wallahi baki san menene ba. Ki san na gaji da zuwa Dubai. Na zo gida na zo na ga wani babban supermarket. Ya haɗu sai kin so kin gan shi wallahi. Wallahi ba abin da aka rasa a wajen. Yanda kika san shopping mall ɗin da muke zuwa a Dubai. Wallahi ba da aka nema aka rasa a nan gudu. Amma sai dai kin san ko? Gida na da daɗi amma har na gaji da gida wallahi. Har na ƙosa in dawo Dubai wallahi na ji kewanki. Ƙawata. Wallahi ba ki ga abubuwan da suke cikin nan ba. Yanda kika san shopping mall ɗin nan na Dubai. Ba abin da aka nema aka rasa a nan gudu. Ƙawata kenan. Wallahi sai dai kin san ko? Na ji kewanki. Na ji kewan Dubai wallahi. Amma ki san menene? Wallahi in na dawo sai dai mu tafi London. Mu je mu huta kin ga ba mama ba takura. Wow. Kin ga kayan girkin su ma ana? Wallahi komin saras. Komi yayi kyau. Ƙawata. Ƙawata kake damu, can I please call you back? Alright, I miss you too. Ban gane kamar ya. Inda na ke shigo cikin nan wallahi kika tafi da imani na gaji duniya ba mutum da jagogi a duniya kamar to na gode. Kun san menene? Yanzu na fito ne zan yi siyayya zan koma gida. Kuma dan na burge ku ba abin mamaki ba ne. Amma zan iya ba ku wani dama guda ɗaya. In muka sake haɗuwa zan samu lokacin ku. san ki nake So na? duk da na san kin faɗa ki da Allah ki haƙuri ki bani ko mun tike nan daga cikin lokacin ki ba ka san ki Maganar ka gaskiya ne ba ƙasar nan nake ba. Kuma bayan da za in baka lambar waya ta saboda ko na baka ba za ta shiga ba. Sai yasa ba zan baku lambar waya ta ba saboda me kun san yanzu ina gama shopping ɗin na koma gida Dubai nayi. Dubai amma dan Allah to baya da za a yi wallahi kin tafi da zuciyata Kakka damu, wata rana za mu haɗu. sai maka ki ba mu